Wai ne mutumi na kwana biyu ina dan Bakano ne. Wallahi na kwana biyu ban gan shi ba. Na je gidansu an ce min baya nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Malam dan Bakano. Wallahi ya kai maganar kama muke yi a gurin. Ai ni ma yanzu tun na ina ta neman ka kurfa lungu da sako kuma masha Allah. Ta zo ta bani kyauta saboda ta san yadda muke da kai tace kawo ma. Bilkisu kake nufi? Zatili ita. Masha Allah, masha Allah. Tafaddal. Daya. Wai ina yarinyar da kuke gani tana matukar kaunata tana so na. Ina ga wallahi iPhone 13 Pro Max ta so ta kawo min. Saboda yarinyar tana yi na ku tsaya mana. Wannan yarinyar tana so ana sabulu ka sabulu hada ta ka tsaya mana tsaya. Ka dace ba ta uwa bare. Happy miskila. Kai mamaki da abin da ka gani ba abin mamaki bane saboda na kasa hakuri na kasa jurewa. Na ga ba yin da zai yi kawai dole an gaya maka saboda in ka zo hizance guri na gabaki ɗaya wari kake yi kuma na ga alamun ba ka son wanka sai sa na ce bari in taimaka maka in sa maka sabulu ka ringa wanka dan Allah saboda na san ba ni kaɗai nake jin warin ba ko cikin mutane ka shiga na san kana ɗan tashi ka taimaka. Wannan wani irin rashin mutunci wannan cin fiska ne da cin mutunci Allah ya shi ban yabe ba ba zan yabe ba da da mun ka kace ita ranka a sani kenan